sokin ban yi shiri ba, ni ne yawan alkawar kanki ba zan bari a yi mun gori ba. Ki yi mini izini sanki ya zama kauna gashi ki duba, maza tashi ta yar baba, ni hannunki ba za na saki ba. Komai da faɗa a halinta ni na san bai yau aibu ba, so gashi guda gashi ya fi jini har ya zama babba. Ki dai bada kwarjini kuma idan ba ke sai ki muna rawa, zana so makasance tare in ba ke matsala ce babba. Soyayya ta fi san jikina, to ya zan da rashin ki. Ina da kara kaimi idan na tuna kalar surar ki, ya zan yi da soyayyar ki, rashin ki ne ba zan jure ba. Asalin sauni nake so ki mini zanzakan muryar ki, a yau ga cikin yi nisa da ni kin bar ni ina kewar ki. Ki gane komai nake so ne in ga ki na kan yi a doki, saki ya zama nan zamiri, batun mashi na faɗawa mumiri. Ke mata ki faɗa wasu umiri, domin kwa kina da tarbiyya ga ilimi da alkunya. Kin san kauna da soyayya a hana su ba za su bambanta ba, haka ne ya jawo ni har na jini ma na zama shugaba. Da ki bar ni ya zaye ba, ta makarki ba za na same ta ba, aiki ya sani na haukan turba, akan kini ba na ta baba. Tunda na san ki ba kyayin ruba, aka so ka da riba, ni na samu dina ne take mini gata.